Bismillahirrahmanirrahim. Sako ne ga gayya. Isa gayya kenan. Isa gayya. Isa gayya to ka cire dai tunanin samun wani sauƙi ko kuma kai tunanin ko kai wani kana tunanin kai ku masu gari ne. Duk abin da kuka yi dai ta zauna ba wani dogon abin da za a ce mutum da bai sai haraka ko kuma kun dai wannan abin don ku ga da zani dan Allah za ku ga da zani tun kuma kana bude baki kana cewa iko sun kashe magana yanzu kai yana tunanin ka ce iko sun kashe magana yanzu kai ba ku da watan da kai armi ba in aka taba yanzu aka taba matarka aka ce iko sun kashe magana ka lamunce wannan abu ka lamunce mai iko sun kashe magana kai da kai yake ka lamunce kuma shi in dai da gaske ne wannan abin da ya magana bangaren zina ne kai mace biyu kana da mace guda biyu in san samu ne a ce dan nan naka cikin matan kai hwara in bai ga uwar shi ba to ya ga mata ta ka karama inda gaske ne in bai ga uwar shi ba to ya yi ainihin ga mata ka karama inda da gaske ne kuma hira da ke da kai banda haka kuma ga matan dangin shi nan kala-kala in ka diba daga mai mace uku sai mai mace biyu sai mai mace uku sai mai mace biyu duk gasa na duk kuma dangin kuɗi kuma daga cikin dangin ai akwai wanda suka bar dangin nan suka ya bar dangin shi nan wurin ya tafi can wurin me yasa bai ba menene yasa bai ba wata ku kuna mana hasada ko hasada kuke magani kuke ku wani abin da ke da kwai da hira da ke da kwai yanayin da nake ciki bai kamata a ci ni ne haka nan ba to sakona dai wannan kun san kullum sai na ba da shi na mai gari dan mai ya yi kwance da oya so 90,000 mai gari dan mai ya yi kwance da oya so 90,000 aikin so a zo ga shege dan shege a arki nan ka Allah tini wa ara albarka wa ara Allah ya tini mata albarka ubanga shine ayi yakin a zo ga shege dan shege ba ƙarfawa ba garba kenan yakin a zo ga ainihin shi ga yadin lallaki ne ko ga albarka kowace baka dan haka na tarbiyya tana da kyau kama ɗanka tarbiyya yana da kyau tarbiyya ita ke da kyau kama ɗanka tarbiyya shine yanzu ga rikin tarbiyya ga abin da ya kawo zama ku dai sani zama ya ɓaci yanzu ya ɓaci tun da kuna faɗa wani girma ku zo ku mana shigar da ba daidai ba kuke ganin a zamana da ku to kun hoya abin da ba daidai ba kun yi abin da ba daidai ba kuma gani za ku sai kun gani gani za ku a duniya nan da ba Allah ɗari gindi ba to kuna cikin masifa kusan da wannan